gaba da shi, wannan abu shine ya jawo aka yi kaza, shine ake kiran sabab. Wanda aka jawo shine musabbab, al-musabbab, wanda aka jawo dalili. To sai ya zama yayi daidai a gabatar da tafakkuri akan ta'aqquli, wato kullum za a dubi abinda tunani zai jawo kafin su wajabtar da imani a cikin ka yadda lalle Allah yana da ikon ta ya shimfida ƙasa ya tsire-tsirenta, kuma shuke-shuke da suke a kai suka bambanta, suna shan ruwa ɗaya amma jajensu shi ne kuma zai nuna shi a dogewan kafurai kuma har da dalilai da suke ta kawowa akan sun doge suna kan kafurci. Ba dole sai kowa ya zama musulmi a duniya sannan za a ce akwai dalilai masu tabbatar da wato imani da Allah shine mai iko ba, ko da wasu suna nan a kafirka. أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها. In ta'ajab, in har za ka yi mamaki ya Muhammad, mamaki ne da kafurai suke ka zo da shi, in ka ga abun al'ajabi ne, ma'annaka kunta mashhuran bainahum, tare da zamowanka shahararren mutum ne tun kana mujtahidan shahararre tsakanin mutane. To mausufan indahum bisidqi, kuma kai tun kana ƙarami duk larabawa sun maka sifa kai mai gaskiya ne, wal amanati sun maka sifa da shaida kai mai amana ne, wa ma'aka min al'adillati, tare da kuma dashen tun da aka haife ka sun tabbatar ba su taba jarrabanka da samun ƙarya ba ko sau ɗaya, ba su taba samunka da cin amana ba ko sau ɗaya. To gashi kuma ka zo da ayoyi masu ƙara ƙarfafa wannan na dalilai alƙadi'ati wanda suke yanke hamzarin kowa. To ga dalilai na shaidar da su suka yi masa mai amana mai gaskiya, ga ayoyi da Allah ya kawo. An ce in ba su yadda da ayoyin ba su kawo irinsu sun kasa, sun tabbatar lallai daga Allah suke, amma duk da haka ba su yi imani ba. To falaisa takzibu bi ajibin, to idan ma ka yi mamakin ƙaryata ka da suka yi bayan sun maka shaida kai mai gaskiya ne mai amana ne, to shi ma nan ba mamaki ciki. Ba mamaki mutum ya maka shaida kai mai gaskiya ne mai amana ne, amma ya ce bai yarda da abin da ka faɗa yanzu ba. To fajabun, in kashe mamaki za ka yi, to shi ma na abin mamaki ne yi. Haƙiƙun bil ajabi, abin ya cancanta da a yi mamakinsa. Ka yadda da mutum shekara da shekaru kana kare shi akan mai gaskiya ne mai amana ne, sai ce maka Allah ya aiko shi, ga kuma abin da Allah ya aiko shi da shi ka karanta musu, sun tabbatar ba za su iya yin irinsa ba, amma suka ce ba su yadda ba.
to wannan ba mamaki ba ne. In ka yi mamakin musun da suka yi, daidai ne hankali zai iya tafiya da tunaninsu. da sai me ƙauluhum fa'ajabun ƙauluhum faɗinsu mai zuwan nan fa'ajabun abun mamaki. menene abin da suka faɗa ɗin? ai za kunna turaban, yanzu kai Muhammadu duk yadda da muka yi maka ɗin nan sai ka zo ka ce mana idan mun mutu an binne mu mun zama ƙasa, a inna lafi khalqin jadidin, za mu sake dawowa halitta sabuwa a wani akhira. to sai me li'anna al-qadira ala insha'il khalqi, domin wanda yake da ikon fara halittar mutum tun farko babu shi. na'am, da abubuwan da suka gabata, wato abin da ya gabata duk ya halitta shi ba tare da wani misali da ya gani ba wai ya ga wani ya yi irinsa ba ne ya yi. Allah ya halicci duniya, ba wani ne ya halicci duniyarsa Allah ya kalla ya ce nima bari na yi irin duniyar nan. Ba wani ne ya koguna da duwatsu Allah ya duba ya ce nima bari na yi irin waɗanda. a'a, Allah ya yi abunsa ba wanda ya riga shi yi. to fahimbe ƙadirun ala i'adatihim, Allahn da ya halice su da can babu su, to zai iya mai da su bayan sun mutu kuma su zama su ɗin ne. da lokacin da ya yi su na farko babu masomi, amma yanzu na biyu dawo da su akwai masomi, akwai inda aka binne su, akwai ƙasusuwa, ya fi sauƙin tayarwa. na'am, a cikin alhamza guda biyun nan su mai a iza kunna a wurare biyu, at-tahqiq a cikinsu akwai tahqiq tabbatarwa, akwai a ce zai bayanin su, akwai na tafhim, na istifham, akwai kuma na tabbatarwa. na'am, akwai kuma wata ƙira'a tahqiqul ula, na farko a tabbatar da shi ba a ila ba a inna ba, inna ne kawai za a ce. na'am, a sassauta ɗaya a yinna. na'am, a yinna. na'am, shigar da alifi tsakaninsu. ka biyu ana yin sa kan tahqiq da tashil, ana kuma barin tahqiq da tashil. a wata ƙira'a kuma za a rubuta abin da waje a inna na farko a rubuta masa, na biyu ya zama kabar, da shi ana iya mai da shi a inna din kamar yadda yake da. banda waɗannan akwai akasin wannan, akwai ƙiratun kabar fi saniya, ya zama abinda ula ta samu shine saniya ta samu a wata ƙira'a, abinda ula saniya ya ɗauka kuma shine ula ya ɗauka. ga alifin da aka yi musu a nan karanta shi, an yi alifi aka ce ƙara'a nafi'un wal waye da wal kisa'i, malan kisa'i. kun ga malan kisa'i duk inda aka rubuto ƙurra'u sai an sa sunansa, amma kisa'i kawai ake cewa. kan misali alaramma mala bakar a ce malam buba, ba ce buba kawai,
kwashe garba kaga sai ce wannan su rena ne to kisa'i shi bai shi a rena shi ba kun ga maliki duk abin da aka tabo sai ce maliki ya ce kaza amma ko malam ba a haɗa masa malam maliki ba yi ba to amma la goro in an cire masa malam ɗinsa fa to sai me bil idafati bi hamzatin wahidatin shine inna wa qara al baquna bil istifham a inna ko kuma a inna istifham na sai me da waɗannan fa kafurai da kai musu wa'azi ba su yi imani da kai ba su ne wanda suka bijirewa ubangijinsu sun bijirewa Allahn da ya halicce su na'am kuma su ne hukumai abun ɗaure kafurai a haɗa wuya da hannaye a ɗaure su wuri ɗaya fi anaqihim a ranar alkiyama za a sanya musu abubuwa na ƙarfe wanda za a ɗaure hannayensu da wuyansu na waɗannan fa su ne ƴan wuta ga su ga wuta ranar alkiyama ba sa rabuwa na su masu dawama ne a cikin wuta babu ranar fita na har yanzu istihza'uhum izgilanci da gaze da suke yi bistijalil azabi izgilanci da suke wa na cewa idan kai annabin gaske ne to mun ƙaryata ka yanzu ka kawo azabar ta same mu ba sai an mutu an je ranar alkiyama ba daga nan azabar ta zo mana ta wannan ma abun mamaki ne mutum a ce masa in ba ka yi abu kaza ba fa in ka mutu abu kaza zai same ka abu kaza zai same ka ya ce to abin ya same ni a yanzu ma in dai gaske ne ka gayi ƙaryatawa ta kai makura na'am ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات na'am yiwu Allah ya ba su rahama to ba su ce a gaggauta sun yadda da kai ya Muhammad abinda kace in sun yi imani da shi za a ba su rahama sun yadda da ta abinda ka zo da shi za su haɗu da azaba maimako su gaggauta rahamar ta almasulatu misalai wa qad khalat min qablihim sun riga sun cige kafin su zo an yi misalai na mutane bijirarru daban-daban irinsu saboda kafin su zo ma wasu sun ƙaryata annabawansu kuma sun nuna musu hujjoji da dalilai iri-iri shine jam'ul masulati jam'i na misaltawa biwazni samurati ana gudun ta masulati wa hiya shajaratu ita ce wata biciya na dudduba a tsohon bugu me aka yi a cikin bakan nan wahiyar shajaratu ɗabilatan me aka yi a wannan aka rubuta ko akwai akasi da aka yi wa irinsu cikin masu ƙaryatawa ya riga ya cige tun ba a haife su ba
afala ya'tabiruna biha, ba za su wa'azantu da abin da ya shige na baya ba. Wasu sun karyata annabawansu, an ce musu in kun karyata za a halakar da ku, sun karyata an halakar, kuma sai sun karyata mana su dauki hanyar lalle fa ubangijinka mai ba don Allah mai yafewa bane. Lam yadrub dabbatan, da Allah bai bar dabba ba ala zahariha akan doron ƙasa, da ba don Allah gafurur rahimun bane linnasi, da ko dabba ɗaya babu a doron ƙasa. Zunubin da mutane suka yi ya kai halakar da su da dabbobinsu gaba ɗaya. Kullum jiki a duniyar ya zama shay'un ma'rufun allazi la yunkaru, abu sananne wanda ba a ma musu da shi. To saboda haka ba Allah inda annabi ya faru da amma musu ya haɗu saboda lalacin aiki da rashin fahimta, wannan sai ya ce mai sabon Allah. Don haka da ana hukunta mu da waɗancan laifuka, babu wanda zai tsira a cikinmu. Saboda haka koyaushe aka yi bayani tsakanin annabawa da al'ummai da suka rayu, suka yi imani ba ma shiga irin wannan. Ana yi Allah wanda yake zina ga wuta, ana wuta, to shiga wuta ne duka amma ba ɗaya ba ne. Wanda ya imani da annabi, kowane zamani annabi kuma haka ne, idan saɓonsa da zunubansa sun yi yawa, sai munana suka fi yawa akan kyawawa, to za a fara shigar da shi wuta. Gwargwadon tsawon zunuban da ya aikata, daga baya fidda shi a sa shi a aljanna. Mutane wajen hidimar addinin musulunci, amma duk da haka inda zai muke amfani da shi a hankali a duniya fa, kan ku zo nan gidan ku daban maki yadda ya rike kula kamar yadda waɗancan suka rike, da suka gaji wanda yake saboda yana abu ya rayu da shi, babban ya bar duniya ya koma ga Allah, shi kuma ya rungumi abun hannu biyu. To sai wanda Allah ya keɓe shi ya arzuta shi da yin wannan, shi ne abun mamaki. Shi ya sa magabata suke cewa la tajaban liman naja kaifa, la tajaban liman halak kaifa halak, wajab liman naja kaifa naja. Kar ka yi mamakin wanda ya halaka. Idan misali mutum ya halaka, kar ka yi mamaki, ka yi mamakin wanda ya tsira, yaya yayi ne ya tsira. Misali, kuna cikin kogi, cikin jirgin ruwa ko kwale-kwale, sai ruwa ya tunzure da ku, ya kife a cikin ruwa. Da ya kife a cikin ruwa, kwale-kwale ya fito ba kowa a ciki, sai aka samo wani ya haye ya koma bakin gaba, aka samu gawawaki kuma aka same su a cikin ruwa. Tsira shi ne abin mamaki, wanda ya mutu kam
shine dama abin da ya faru ke zai faru ke. To haka duniya take, duk wanda ya ɗauki abu mai kyau ya rige to shi za ka yi mamakinsa, ba wanda ya ɗauki mummuna ba. Na akarmakallahu je wani bawan Allah ya kawo naira 100, yau kuma wani ya kawo naira 500 fi sabilillahi suna bukatan addu'a. na kuma duk kulan da ya kawo tun mutuwar wancan, yadda Allah yake ba shi lada haka yake baiwa wanda da ya koya ɗin. Na Wanda ya ga da wane na ne fa yake kawo kulan nan, ni kuma na gada yanzu, to ladan da Allah ya ba shi ita zai rubuta wa wancan mai kula. Haka abu yake. Yanzu wannan masallaci da za mu rusa shi mu gina wani fiye da shi, wanda suka da suka ba duk yadda ya kai, to ladan da ake rubutawa wanda suka sabunta shi ake rubuta wanda suka yi wannan da aka rusa. Da duka hikima ce ta Allah. akarmakallahu Na'am. na sai akwai naira 500 jiya, yau ma naira 500 asusun marayu ana neman addu'a. To ya Allah ka saka musu da alkhairi, ka kara musu albarka. Amin. Ta kuma Allah subhanahu wata'ala ya gaza mata, ya biya mata bukatun da duniya da lahira. Amin. Na'am. To akarmakallahu sai magana babban janareto na masallaci. Na'am. A halin yanzu janareton bashi da mai. Na'am. To in an ɗauke wuta sai ƙaramin janareto ake amfani da shi wadda baya isarwa. Na'am. To shine ake amfani da wannan dama ake neman taimako a wajen al'umma Na'am. wanda suka saba taimakawa da wanda duk suke da dama Na'am. ake bukatan taimakon wannan man da ake kiransa gas, Na'am. diesel kenan da suka wannan janareto don Na'am. a ci gaba ganin haskojin tafsirin insha Allah. To alhamdulillah kowa ya ji ya fahimta. Abubuwan da ake bukata ana so kowa ya taimaka ya gudunmuwarsa. Idan muka hada muka yi, to in Allah ya zo rubuta mana lada, zai rubuta wa kowa kamar shi kadai ne ya yi abu. Gyara janareto muka yi, sai fetur muka yi kaza. To in Allah ya zo ba da lada, kai zai baka ladan kai kadai ne kai wannan. Duk abin da aka rubuta dubban mutanen nan sai ninka shi ya rubuta maka shi. Saboda haka garaɓasa ce a cikin sauƙi. Abinda duk ya shafi wannan, Allah zai baka ladan da wanda ya kwana nafila ba irin ta ake bashi ba. Wannan lada ce ta musamman. Duk ladan da ta shafi dukiya da za ka fitar, wato ka daure ka fidda dukiyar a zuciyarka, ka fidda ita a aljihunka, ka fidda ita a huruminka, ka mai da ita hurumin Allah, to sakamakon da Allah zai maka zai bambanta da wanda ya nafila ko ya azumi na tadawuri, komai da irin kiman da Allah ya bashi. Saboda haka motsi na gina addini da wani abu da gaske sun bambanta sauran tadawuri. Allah ya ba su damar yin sa. Ko da ka fara masallaci kana miliyoniya ne, in wani ya ce zai ba da nasa gudunmawa ka ce kawo. Kar ka ɗauka akwai bambanci da sun cigar da jarinsu da ba su cigar ba, akwai bambanci. Kadai ka zana masallaci har kai ƙarshe komi ya ƙare. Wannan kuma da ya fara waɗannan ma suka kakkawo ya ƙare. To in an tashi kai da wannan duka, kowa Allah zai rubuta masa ladan shi kaɗai ne ya gina masallaci. Ko bulok ɗaya ka bayar a masallaci aka gina, Allah zai baka ladan kai kaɗai ne ka gina shi. Saboda kai fakiri ne ya sa ka tsaya a bulok ɗaya, Allah ganiyun ne, shi ko bulok nawa ne baya gajiyar da shi. Na'am. To akarmakallahu an fara kawo taimakon janareto, abinda nake hanguwa da an samu kusan 3,000 a halin yanzu. An kawo? An fara kawo taimakon wannan mai na janareto ne. Na gas. gas. Kawo hako? Gashi an fara kawowa. To ma. Da fatan Allah saka jama'a da alkhairi. Allah saka wa mutane da alkhairi. Amin. Da ya ƙara wadata. Amin. Assalamu alaikum warahmatullahi.
alaikum salam. Kalas Kalas. ko ya kare damuwar duniya da lahira da wannan ƙasa ta mu ta Najeriya da ifriqiyar mu gaba ɗaya Allah ka arzukta ta ka wadata ta ka amintar da ita duk inda damuwar suke a alamin Islam ya Allah ka kawo sauki yau rayuwar yanzu ta bambanta da da duniyar duk inda wani abu ya faru a wani sashinta za a tarar da akwai musulmai da abin zai shafa saboda haka ka roƙi alkhairi da zaman lafiya da albarka da kwanciyar hankali wa duk duniyar ingila in ta zauna lafiya akwai musulmai Allah ya san yawansu amerika roƙi Allah ya sauko da alkhairi dama kullum alkhairi shi yake turawa kuna turawa to Allah ya mana alkhairi na'am Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya